To assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da zuwa wannan channel namu mai suna Real Yusuf One TV channel announcement. Idan wannan shine farkon zuwanka koko ka taba zuwa baka danna mana alamar subscribe ba, to ka daure ka danna mana alamar subscribe. Sannan ka danna alamar kararrawa domin da zarar mun daura wani sabon bidiyo so za a sanar da kai. Yau za mu yi bidiyo ne dangane da wato wannan Islamic coin ɗin yadda ake adana network ɗinsa akan network na Metamask akan wallet ɗin Metamask. To da fari dai idan kana da Metamask naka zaka shigo cikin shi dashboard ɗin shi kamar haka. So amma idan baka wannan mun riga da mun adin network ɗin Islamic coin already, so amma zamu koma network na wato Ethereum wanda yake zuwa da direct da kuma wato Haqq wallet ɗin. So gashi muna kan network na Ethereum. Idan baka da Metamask zaka iya zuwa kai tsaye zuwa Play Store ka rubuta Metamask, za a baka Metamask kake downloading nasa sannan ka ɗaura shi akan wato wayanka, zai hau kan wayanka automatically. Sai ka yi importing, ka yi creating wallet, sai ka ɓoye password naka. Idan ka ɓoye ka wato cike komi, in ya buɗe ma zai kawo ka wato Ethereum main network. To sai ka tafi kai tsaye ko akan wani network yake, so ka tafi kai tsaye zuwa browser naka na Metamask. Za ka tafi browser cikin Metamask, ita ma browser ce kamar dai sauran browser su Chrome su wato su Opera. So amma wannan yana haɗe ne da wallet ɗinka. Already mun riga da mun yi searching, amma bari mu ƙara yin searching domin ga waɗanda ba su san yadda ake searching ɗin ba. So ga wani search ne da kuke gani mun taɓa shi, zai buɗo mana wato dashboard na searching. So ga shi na kun ga abin da muka yi searching, so za mu sake yin searching. Za mu yi pasting abin da muka ɗauko. So zan ajiye link ɗin a description na wannan video, sai ka taɓa kan sunan wannan video, so zai nuna ma wannan link ɗin, sai ka yi copy na shi, sai ka zo ka yi adin network ɗin. Za mu tafi kai tsaye zuwa network ɗin. Gashi nan mun tafi kai tsaye, zai buɗe mana shi wannan network ɗin. Gashi nan ya kawo mana network ɗin. So za ku kamar yadda kuke gani ga transaction, ga daily transaction na shi wannan tracker na blockchain ɗin. So wannan blockchain ne na Islamic coin. So kamar yadda kuke gani ga gas tracker, ga daily transaction, ga average block time, ga total transaction, ga total blocks, ga wallet address, ga sunan. Sai ka tafi kai tsaye ƙasa gabaki ɗaya, za ka tafi ƙasa. So ga wurin add mainnet, sai ka taɓa shi. Bayan ka taɓa add mainnet, so already ni ina da network ɗin. So amma ku idan kun zo abin da zai nuna muku wato approve, in ka danna approve sai ce switch network. So kun ga abin suka ce this site will like to switch the network. This will switch the select network within Metamask and previously wato added network. So abin da zamu yi kai sai mu taɓa kan switch network. Da mun taɓa shi, ni already ina da shi a kai, amma kai sai ya fara nuna ma approve sannan zai nuna ma switch. So da yayi nuna ma sai ka koma kai tsaye zuwa wallet ɗinka. Za ka koma kai tsaye zuwa wallet ɗinka. So kun ga already ga Islamic coin daman already ina da shi. Za ka iya add in tokens a ƙarƙashin shi, za ka iya wato za ka iya shiga ciki ka zama yanayin tsare-tsaren shi. Already daman shi ana send and receive na shi dake, amma ba a yi launching na wannan coin ba na Islamic coin. So babu wurin swapping. Da a ce a yi launching na shi za ku ga wurin swapping kamar dai sauran tokens. Bari muku misali, bari mu koma cikin wato coins ɗin da ake swapping haka. So bari mu gani, bari mu je kai tsaye bari mu je kan network ɗin, bari mu je network ɗin Polygon. Bari a buɗe mana. So kun ga Matic, bari mu shiga cikin Matic. Matic Polygon shine blockchain na Matic. So Matic da ke kamar coins ne na shi Polygon. So kun ga wurin send and receive, sannan kuma ga wurin swap, so shine yanayin yadda tsare-tsaren wannan wato block suke zuwa. So Islamic coin blockchain nasu na Haqq network ne. So nan wurin swapping ne. So bari mu koma baya, ga farashin Matic. So ba Matic bane a gaban mu, Haqq wallet wato blockchain na Islamic coin ne muka zo mu add. So bari mu koma kan blockchain ɗin shi ma, zuwa kan wato zuwa blockchain na Islamic coin. Gashi nan mainnet, za mu tafi kai tsaye.
to zaka iya canza sunan zuwa Haqq Network. Za mu zo mu yi bidiyo a yanda ake canza network ɗin na saman ya koma Haqq Network, wato coins ɗin kuma ya zama Islamic coin, domin Haqq Network ne a nan sama, sannan nan kuma Islamic coin. So zaka iya transferring, zaka iya turowa nan, zaka iya kuma wato in kana da Islamic coin zaka iya turowa cikin nan, sannan kuma zaka iya turawa. Yauwa wannan shine a taƙaice. Ubangiji Allah ya bamu sa'a. Ga yanayin yadda tsare-tsaren wannan ɗinsu yake. To Allah ya bamu sa'a. Wato wanda kar a manta dai a danna mana subscribe, sannan a danna mana alamar ƙararrawa, domin da zarar mun ɗaura wani sabon bidiyo to za a sanar da kai a wannan YouTube ɗin. Kuma insha Allah za mu riƙa kawo bidiyoyi game da yadda ake abubuwa mabambanta a wato cryptocurrency gabaki ɗaya. Ubangiji Allah ya bamu sa'a.